Assalamu alaikum family, ku saurara bidiyon ga. Do Niger din wa. Niger din wa me akai? Do Niger din wa. Niger din wa me akai? Ko ƴan agajin mu na Najeriya da ƴan Hizba sun isa su je har fadan shugaban kasa su karbo ba su. Barantana sojoji. Yo ko ni ba sai in karya tara ba. Ya isa kun ji ko. Sojan fale kuma magana katar shekara ta zo ta ja ma illa yanzu kana gani bidiyon gana ka yana iya yabuwa ko ina saboda ka kwaba ma yan Niger kana wani soja an fale kai kwanaki wa kashi na an kai mutane na ba soja ana sun kai ma kashi ya bugun kana kana wacin bizo kashi kai ba wani bugun da ka samu wani cikin su cika baki dai a bar muku wallahi ku ne cika baki ku zo ku wada abin da kun ka dama ba ku san yana iya zama muku illa gobe shi yasa na aka ce lafazin ga harshen gana mu zan kiyaye shi harshe ma shi da samu mutun huta Allah ya samu dace to a kiyaye ba zan ta atar da magana na no ana wada muku ne ka san maganar da zaka yi balle yanzu kabbar da rarara yayi ma yan Niger duka gari ne wa yanzu an ce muku gobe wani yana iya invitation shi ne cikin manya ko duk manyan da ya invitation shi ciki sai an ɓaci babban yanzu kunya ma za a ji wani babba ya invitation muku rarara an ce muku gari ne wadda sun karan rarara ba a ce muku yanzu cikin Najeriya gwara nan saura ba su ma san muna yi ba Yoruba nan ba su ma san muna hada ba su sun ma yi son a kare da ku rantsi da Allah ba su ma sani ba an ce muku mu ba mu taya mu yi rayuwa cikin suna ba ma sani ba amma ku gudan Niger rarara ka zo ka tabi dun Niger Najeriya ara ta san muna wadagawa wadanga ce ku mu dai tsakanin mu Hausa mun ka san me ake Allah ya sa mu gani saboda gobe Allah ya sa a gani mu zan sallah irin gingar family mu fece kai na mamance ba masu yana je vous love je vous tam tam je vous mu fece